ƙarshe da san karo hina. Rabbu ƙara kusanta ni da manzo na ɗan adnani mai kyawun fuska shugaba Nazil Husni. Ya Allah bani da komai in na zo kai kake bani, ya sami ka dube ni in ka share kukana. ربنا صلي على المختار نبي الله سنيا صحابه أهل صحابي بالله أهل لك سائن مدوبين عباد الله أبيك واسم نصرا وني من الجنة. Assalamu alaika shugaba kai ne sanadi. Assalamu alaika shugaba sahibul madadi. Assalamu alaika shugaba Nazil Judi. In ka shafa mun kaina share dukkan kukana. Annabi bani da komai sai tsantsar ƙaunarka da ta kama ruhina, sanya mun albarka ya malihu ka dube ni, sanya na a fadarka kar na zamto mai shagala riski muradina. Ana yin soyayya wata domin kyawu ne ko tarin dukiya, wata dan jarumta ne. Ana yi dan nasaba wata domin sarauta ne. Shi dukkansu ya haɗa ba kamar sa masoyina. Ilahu ya tare komai gare ka ya manzon Allah, sadauki ka karfa me kakkaɓe aduwullah. Tuno sharan odo yayi nasara bin Abdullah, wai arnan ina suke babu su gaji gona. Fifici ya zarce Musa da Isa ga na saman yanci, duk wata tuta ta kifi ba sauran sakarci. La ilaha illallah mukutar zabina. Sanka ya shiga ƙirjina Muhammad ya Rasulallah, tun da kai imamu na sallama ma ya taƙiyillah. Ƙoƙon bara gare ka na miko ya shafi'ullah, umina har abba a sasa aljanna. Wai yaushe zamu gana zuwa Madina nake
tana kaguwar magana sai bil khairi na san rabona na kusa da alkhairi Dar Salam Madina nafina ya abuna na Annabi ni kai ne a raina babu canzawa ba wani wanda za a bi shi ai dorewa da kaunar ka na ginu imamu kuma tana daɗuwa rayuwa ban sa gare ka ya habibi na